Mega, give me that. Listen, baby bam bam. Don't take it that. Don't say, don't take it that. Don't take it that. Huh? Are you out? Hello, baby. Baby, ina kofan gidanku da Allah. Fito mana. Sweetheart. Wallahi na zo. Yawa ta zo ne. Yawa. Baby. Ai yanzu mu ba zama. Baby. Ya kin fito haka ba wata murmushi baby. Haba Alhaji, shekaru nawa muke tare da kai ni me na sama ma ya ci ballantana ba sai dai kai ka zo ka cika ni da wani wuce baby kawai aba ba komai baby kin san mantuwa muke yi baby jama'a ya kamata ana tuna mana haba Alhaji wallahi kana kusa baby yi hakuri kin san ina ta transfer ke ki amfani da wannan ki je ki cire kuɗi Allah wallahi ki je ki baby kada kan innan duka to baka ba min pin din ba me wannan pin na isa 0112 ba zan samu daman zuwan banki ba don baba na gida an ji ma zan da baby karki da mu baby Allah yau suka ke magana Alhaji amma baby Allah ya albarka baby yasa ina son kan nan awa sweetheart na ai dole rin azza ka ga inda kai kyau yau din nan ma kuwa ganin ki wankan yau nan taban ne Alhaji wankan yau nan taban ne samun nishadi a ba da mu hello baby ki shirya duka mana baby ki shirya duka to sai kin dawo ki shirya duka dan ubanki 1500 ne a ciki Allah fai kai ina kuke ne na Alhaji ku ba da social distance akwai corona virus gashi akwai karanto min an turo min sako yanzu nan message ya Allah wannan sako ai daga federal government ne federal government wasu turo ma kudi ne miliyan 20 salary ka oh salary okay na ji labarin za a turo salary don za a yi lockdown na shekara daya don coronavirus sakon da biyu ne sakon biyu ne ɗayan ya ce an cire gaba Alhaji an cire gaba ki daya nawa aka yanzu aka turo an cire na an cire miliyan 20 din duka miliyan 20 an cire duka akwai ragon 15 Alhaji akwai ragon 15 dubu da dari da ya rage what inna lillahi wa inna ilaihi Alhaji ya Alhaji wannan kuma ya Alhaji no gaba take mu Don't forget to empower. Domin shiga jerin masoya, ku danna subscribe. Latsa alama kararrawa domin samun duk wani sabon bidiyo da muka daura a Kebbi Lawan TV.